duk yawanci vitamins din da ake amfani da su yau da gobe ana samu su ne daga kayan itace. Majority din vitamins din da muke amfani da shi a magunguna da dai sauransu. To da haka ne, according to the harvard.edu, they illustrate that a diet rich in vegetables and fruits can lower blood pressure, reduce the risk of heart diseases and stroke, prevent some types of cancer, lower risks of eye and digestive problems, and have a positive effect upon blood sugar, which can help keep appetite in check. To da wannan bayanin zamu ce amfanin kayan itace a jikin mutum yana rage hawan jini da sauran matsalolin da suka shafi zuciya, yana zama kariya ga ciwon daji, yana rage matsalolin ido, sannan yana rage matsalolin ciki, suna rage matsalar ciwon suga da sauransu. Abubuwa daban-daban suna rage saboda suna boosting din garkuwar jikin mutum ta yanda ko cuta ta shigo za su fighting ɗinta yanda ya kamata. Akwai bidiyo da muka shirya wanda idan yake magana tsantsa akan kayan itace. Idan kana so ka samu irin wannan bidiyon, ka danna mana liking, ka yi subscribing, domin ta haka ne idan muka ɗora sabon darasin mu zaka dinga samu a wannan tashar tamu ta Lafiya Jari Hausa TV channels.